lahin ne maki faɗa min cikin ya ka kiya kashe shi faɗa muka yi shi ne ce aka kiya kashe shi faɗa wai da me ta kashe shi da me kika amfani aikata laifin da kuka yi faɗa sai aka yaya ai dalla ake yi ya aka yi da kuka yi faɗa gaban nan asuba ne na taso zan sa caji an kawo wuta na zo zan sa to batirin matar yayan shi ne na zo zan sa shi ne sai ya tashi ya ce shi zai sa shi ne sai ya ce ya haƙuri idan na sa idan na ta ya cika shi sai ya sa tun daga na yake za to dama ta ranar lahadi na ga yana ta jin haushi na ni ban san abin da ne mashi ba ya dai ya zagan ya ce ne mashi laifi ni kuma na ba shi haƙuri to da na tashi sa caji na sa ya zo da ya zo shi ne ya ce shi ya sa ce ya haƙuri idan na ta ya cika shi ne sai ya sa na shi ya ce shi sai ya ci uwata tun da ni ba shi ba abokin wasa na bane ba na yi mashi lahi ina ƙarawa shi ne ya ce to ya haƙuri ni ban san ne mashi lahi ba sai na cire batirin nashi wanda ya sa na sa na ta zan kwanta shi ne ya ɗauko wuƙa ya taho yana zagi na shi ba abokin wasa na bane ni kuma sai na riƙe wuƙa muka gama koko a cikin ɗaki. sai aka yaya sai kuka yaya muna cikin waɗanne na soka mai ta hannun sa ɗin ce kika kwace ko kuma ke ma wata kika ɗauko ta hannun shi kin fi shi ƙarfi ne ko kowa muke yi Allah ya baki nasara haka ne ko kowa kuka yi Allah ya baki nasara kika kwace wuka a hannun shi haka ne ai kin da zaki ba ta zoke da tsalle to sai kika buga mai ita ga ina ni dai muna cikin waɗannan mutane suka shigo to bayan kin zuwa mai wuka kenan mutane suka shigo kwanan sa nawa an yi wata guda da yin wannan auren kwanan mu 51 soyayya kuka yi aka ɗaura aure yana son ki kina son shi ba auren dole aka yi muki ba to shikenan mun gode kishi ya ce zai ce zan yi